الحليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا يومتين الخميس takwas ga watan Ramadan hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444 wanda ya daidai da 30 ga watan March haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023 Allah madaukakin sarki ya sake hade mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja wato watan Ramadan da fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatun mu har yau dai muna nan cikin bayanan da muke gabatarwa kan khalifa musulunci khalifa na uku shine Uthman bin Affan Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda wanda jiya mun yi bayani akan wafatin Amirul Mu'minin Umar Al-Faruq wanda daga nan ne zamu dora zuwa ga yanda aka nada Uthman bin Affan ya kasance shine Amirul Mu'minin bayan wucewa Umar Al-Faruq to ajiya mun ji cewa Umar Al-Faruq Allah ya kara mishi yadda an shawarce shi da ya nada khalifa lokacin da yake kwance bisa gadon shi na mutuwa
don haka ya nada kwamiti na mutum shida daga cikin al-ashara al-mubashiruna bil janna inda ya kire Sa'id bin Zaid bai sa shi cikin su ba kasancewar Sa'id yana da zumunci da shi sannan ya kafa Abdullahi dan Umar dan shi ya kasance shida sai dai ya ce wa laysa lahu min al-amri shay'un shi ba a nada shi shugabanci domin bai son shugabancin ya koma cikin iyalan Umar bai son ya koma cikin dangin Umar tunda dai Umar yayin shugabancin ya gama to a dauka akai wani dangi na daban ya kuma samu wannan committee kwana uku cewa su fitar da wanda suka zaba ya shugabanci al'umma sa'annan gabanin su fitar da wanda suka fitar yace to Suhaib shine zai rika bada sallah domin ku idan ɗaya daga cikin su aka saki ya rika bada sallah to haka yake kamar dai Umar ya nada shi ko na'am domin a lokacin duk wanda ke shugabancin sallah shine shugaba lokacin da annabi zai bar duniya ya ce muru Abubakarin falisal libin nasi domin ya nuna Abubakar shine shugaba da haka sai Umar ya ce to yanzu ya sa Suhaib ya rika ba mutane sallah wanda ana cikin haka ne ko wata asuba mai kiran sallah yazo yace ya amiral mu'minina as-salat as-salat to sai aka ce ai amiral mu'minin yana cikin wani yanayi bai iya tashi yayin sallah saboda ko rauni ya girma gare shi sa'annan zazzabi ya kai makura gare shi Umar na kwance bisa gado yaji ana fadin as-salat amma kuma amirul mu'minin bai iya fita yayin sallah yace ina yace ni ba dai sallah ba domin ku sallah hiya azamul ibadat ita ce mafi girman ibadodi kuma sun gada ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu abin da yake da girma a gurin su tamkar sallah da haka Umar ya miƙe ana fadin ka kwanta ya amiral mu'minin ka kwanta ba sai ka fita sallah ba yace ina yace wallahi sai na fita aka ce ka kwanta kaga fa ga raunin ka nan ga kuma zazzabi ya kai makura gare ka Umar yace wallahi la hazza fil islam liman taraka salat yace wallahi babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah don haka faqama fa salla yan miƙe yayi sallah wa jurhuhu yas'ubu daman alhali raunin shi yana bubbugowa da jini jini ke fishi daga jikin raunin shi amma kuma ya miƙe yayi sallah dama mun san Umar bai wasa da al'amarin sallah kuma sahabbai gabaki dai ba su wasa da al'amarin sallah domin ku ana nada shi halifanci abu na farko da ya fara shine ya dauki alƙalami ya rubuta ma gwamnoni ne takarda a cikin takardar magana farko da ya fara musu ita ce magana sallah inna ahamma amrikum indi as-salat yace mafi girma mafi muhimmanci al'amarin ku a guri na shine sallah don haka gwamnatin Umar al-Faruq ta bude ne da sallah kuma gashi ta ƙari yana sallar asuba ko na'am an zo an soke shi sa'annan dadin dadawa kuma gashi an tayar da shi sallar asuba ya tashi yana jinjiri kuma ga zauge sa'annan ga rauni ne na bubbuga da jini amma tare da haka yayi sallar committee suka tashi suka fara nasu aiki wata ruwaya wadda bata inganta ba aka ce Umar ya nada Abu Talha al-Ansari tare da sojoji 50 ya ce ku tsare waɗannan su shida a cikin daki
tsawon ko kwana nawa za su yi sai sun fitar da shugaba sa'annan ku bude musu kofa su fita to amma wannan ruwaya bata inganta ba domin cikin irin wannan rintsin na tarihi zaka samu labarai na karerai waɗanda ba su inganta ba ko malamanmu na sunna duka sun kawo mana labaran domin mu karanta mu ji karerain da aka yi to amma ya kai can mu sai gashi waɗanda ba su san karatu ba sun kwashi waɗannan littattafan sun buɗa da waɗanda ke da wata mummunar manufa ga musulunci sun ɗauki waɗannan littattafan sun buɗa sun ga waɗannan maganganun sun rika fitowa da su suna fitowa da su suna ba da reference suna cewa adiba littafi kaza suna zaton cewa wai hujja ce mai nuna sahabbai ba mutanen kirki bane hujja ce mai nuna tarihin musulunci bai da kyau wallahi ba haka lamari yake ba su malaman da suka rubuta sun sa abin da suka rubuta ko ba su rubuta don kowane irin mutum ya dauko ya diba ba sun rubuta ne don malamai masana waɗanda ke iya tacewa su mayyaze tsakanin gaskiya da ƙarya su iya budawa su karanta don haka anan akwai tarihi mai ban tsoro in ka dudduba littattafai daban-daban in ka duba at-tabaqati na Ibn Sa'ad za ka samu maganganu ga sunan waɗanda ba su inganta ba in ka duba tarihi at-Tabari za ka same su ga sunan maganganu waɗanda ba su inganta ba in ka samu tarihul Bukhari sima al-Kabir me duka za ka same su ga sunan labarai waɗanda suke ba su inganta ba don haka ga bayane nan waɗanda ba su inganta ba za ka ji ana ta kawo su to ala ayyi halin kada a ruda kada waɗannan bayanan sahaba annabi dukkanin su mutanen kirki ne to aka ci gaba da zama haka so haibu yana limantar al'ummar musulmi sa'annan Umar al-Faruq gashi can kwance bisa ga rashin lafiya rashin lafiya ta kai makura su kuma kwamiti suna nan suna aiki har kwatsam aka waye gari ranar da Allah madaukakin sarki ya al'amari shi aka waye gari Allah madaukakin sarki ya karbi rayuwar Umar al-Faruq ɗaya daga cikin abokane masoya ko makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗanda manzon Allah ke alfahari da su waɗanda musulunci bai taɓa samun irin su ba waɗanda suka ciyar da musulunci gaba da dukiyoyinsu da rayukansu da duk abin da Allah ya hore su da su yi a wannan lokacin Allah ya karɓi rayuwar Umar don haka garin Madina ya cika da ta'aziyya masu koke-koke suna nan suna yi jama'a sun shiga tashin hankali har ma aka yi dace da lokacin an samu kasufi sa'annan gashi ana cikin duhu wasu na cewa ma duniya ta kawo ƙarshe sa'annan ga aljannu suna kuka ana jin waƙe-waƙensu da koke-kokensu ana jin sauti amma ba a ganin masu yi don haka garin ya cika da al'ajabi ya cika da al'amura to su kuma a ɗayan ɓangaren kwamitin na can suna nasu aiki Abdurrahman bin Auf ya tara su a gidan wani sahabi da ake kira Miswar bin al-Makharama ya ce musu to kun ga an ɗora mana wannan alhakin dole ne wasu daga cikin mu su jayi yanzu dukkaninmu candidates muke 'yan takara ne dukkaninmu 'yan takara ne dole wasu mu su janye to kuma abin akwai wuyar janyewa ba wai don suna sha'awar shugabanci ba waɗannan shidda cikinsu ba mai kwaɗayin shugabanci sai dai abin da suke makwaɗe shi ne aljanna domin ku annabi ya faɗi hadisi yana a silsilatul ahadisi sahiha hadisi na 2319 sannan Ibn Asakir ya zo da shi a littafin shi na tarihu madinatu dimashq annabi ya ce alqa'imu ba'di fil janna
shugaban da ya riki ragoman musulmi baya na da aljanna ne kuma kun ga Abubakar shi ya rika ko da haka wannan ƙarin certificate ne ga Abubakar na aljanna yace wallazi yaqumu ba'dahu fil janna shi ma wanda zai riƙa al'amari al'umma bayan wucewa Abubakar yace shi ma dan aljanna ne wane ne kun ga shine Umar kun ga shi ma dan aljanna na biyu ko kun ga dama suna da certificate to in dai certificate ce ta aljanna ba ta isar sahabbai kullun ƙari suke nima ba irin mu bane wanda ni ko kai ko shi ko ita da za a ce an ba mu aljanna sai mu miƙe kafa ko sai mu ta tsula tsiya to su aljanna ake ba su amma kwadayen aljannan karuwa yake gare su kuma tsoron Allah karuwa yake gare su tunda babu wanda mutuwa ke zo mu cikin su face yana kuka yana ganin cewa bai aikata mu Allah komai ba don haka kaman farfesa ne a ce ga wata certificate nan ƙari kuma kullun son yake ta ƙara certificate ko a ce ya samu lambar yabo a can ya samu lambar yabo a nan kullun ƙari yake nema to haka waɗannan sahabban kullun ƙari suke nema to kun ga Abubakar ya shekara biyu Umar ya shekara nawa ya shekara 10 shekara nawa kenan shekaru 12 to sai annabi yace kuma wasalisu war rabi'u fil janna na uku da na hudu su ma ɗan aljanna ne to yanzu na uku ne ake nema cikin waɗannan akwai wanda bai so aljanna kaga masoyan aljanna ne ko sun fita yaki da annabi sun sha wahala tare da annabi sun kwace dukiyoyinsu sun bayar ga hannun annabi aje a yi addini aiki domin su samu aljanna ko to kuma ga wani certificate na aljanna to wa zai yafi ma wani certificate din nan kun ga abu ne mai wuya inda Yahudawa in sun kawo wannan gabar a cikin tarihi sai su rika wowo ta sahabbai suna nuna su Ali su Usman duk makwadaita shugabanci ne kowannen su ya yafi ma dan uwan shi ya zama shugaba domin yana kudayen a bashi shugabanci ya kwashi dukiyar al'umma kuma a cikin masu iddiya'in musulunci a yau akwai masu iri wannan fahimtar to ka kyauta ta fahimtar ka dan uwa abin da yasa kowannen su yake jin nauyin ya yafi ma wani shine don idan kace na yafi ma wannan to certificate ta aljanna ce kace ka yafi don haka Abdurrahman bin Aw yace ij'alu amrakum ila salasatin minkum yace gaskiya dole ne ku sanya al'amarin ku yanzu ya koma zuwa ga mutum uku mutum uku su janye a bar mutum uku domin zaben shugaba cikin mutum uku yafi sauki bisa ga mutum shida nan take dai dukkanin su suka yi tuntuni suka yi lura fa qala zubairu qad ja'altu amri ila aliyin sai zubairu ibn safiya zubairu ibn al-awwam hawari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yace to ni dai na sanya al'amari na zuwa ga ali sai ya jaye nashi candidate yace yanzu ya bar mu ali dama Zubairu dan uwan Ali ne ko domin ku da mahaifiyar Zubairu da mahaifiyar Ali da mahaifiyar Annabi duka uban su daya don haka dan goggon Ali ne mahaifiyar Zubairu Safiya goggon Ali ce fa qala Talhatu qad ja'altu amri ila Uthmana sai Talhatu ibn Ubaydillah ya miƙe ce ni ko na sanya al'amari na zuwa ga Uthman kaga mutum biyu sun janye fa qala sa'adun sai sa'ad ibn abi waqas ya miƙe yace to qad ja'altu amri ila abdurrahman bin aw yace ni ko na sanya al'amari na zuwa ga abdurrahman bin aw kaga yanzu uku sun janye saura uku ko yanzu waɗanda suka rage ali bin abi talib usman bin affan da abdurrahman bin aw
sai Abdurrahman yace to ni kuma na janyi kuma zan zamo kamar alƙali a tsakaninku ya kai Ali da Usman zan je in tuntube al'umma in ga wasu ka dauka to nan ma an yi ta kawo tarihi ko ka na ƙarya waɗanda da mawdu'in na muke tattaunawa cikakkiyar tattaunawa to da sai mu kama fitar da ruwayoyin ɗaya bayan ɗaya sai mu ware su a ce ruwaya ta farko ga inda bata inganta ba ƙarya ce ruwaya ta biyu ga inda ta zama ƙarya sai mu lissafa ɗari don haka labaru na bankaura suna nan an cika littattafai da su su waɗanda suka rubuta su sun rubuta muna ne domin mu ga ƙarere yanda aka wa musulunci su kuma wasu suka kame suka dauko suka ce a'a ga sharrin da ke cikin musulunci to bisa ga wannan mafi kyawun magana Abdurrahman ya dauki alƙalanci tsakanin su sai zama shine kaman jami'in zabi yaje zagaya cikin al'ummar musulmi ya nemi manyan masana cikin musulmi ya nemi su shawara wa yafi cancantar a nada shugabanci tsakanin Ali da Abdurrahman da Usman kowannen su ya cancanta illa dai za a dibi halin da ake ciki idan aka kalli irin yanayi da halin da ake ciki wanne ne yafi su cancanta shi dai Usman kaman Abubakar mutum ne mai sassabci ko kun ga Abubakar ya riƙa mutum ne mai sassabci manzon Allah ya ce Allah yana tausasa zuciyar bawa daga cikin bayin shi hatta ta kuna aliyana minal lini har sai ta fi taushi taushi yana ishara zuwa ga zuciyar Abubakar sannan Umar ya karba Umar kuma bai daukan nonsense don haka idan kai ma Umar ba daidai ba sai Umar ya nada hannu riga ya fare maka kulluna baka dai karfin shi ba sannan Umar ya tsaurara matuka inda ya kamata a tsaurara domin wasu suna daukan yana tsaurarawa ne har inda bai kamata a tsaurara ba mutum ne wanda yake bai da wasa to an gama shugabancin Umar da yawan sahabbai sai suka ga ana buƙatar kuma wani mai sassabci shi ma in an ciza Abusa to in ko dai Abusa ake nema to dole a dauki Usman don haka ya je ya samu mutanen kirki kun ga ba irin siyasa ta demokradiyya ba wanda duk yanda ka kai professor a ilimi duk yanda ka kai a ilimi in kana daga kai ka dibi girgije ka ce lita kaza na ruwan sama ke ciki iyakan professor kenan ko in kai ilimin sauro shi ne ya tashi diba jiji ya tashi diba jini bai buƙatar wata na'ura bai buƙatar ya auna komai ya gano ina artery take ina vein bai da wannan buƙatar zai kaiwai saukari yana landing daidai lokacin da yake landing zai landing bisa vein ya soka clesirate ya soka wannan tsinin bakin nashi Yahuda ya kuma dibi jini wajen diba jinin kuma ilmoma ne yake amfani da su masu yawa wajen diba jinin ba komi da komi yake diba ba zabe yake ko bai taba zuwa jami'a ba to kun ga wannan komai ilimin ka in kuma kana da Qur'ani ga ka kana da Bukhari ga ka kana da Muslim ga ka har akai musnad na al-Imam Ahmad duk ga ka ƙuri'arka ɗaya ƙuri'ar wancan profesan ɗaya ƙuri'ar karuwa ɗaya ƙuri'ar dan Daudu ɗaya ƙuri'ar lalatacce ɗaya ƙuri'ar kowane iri ɗaya to shi musulunci masu hankali yake amfani da su wanda ai America sun yi sata wannan Congress ɗin da ke gare su ai sun yi sata wannan
aje an tara dattawa cikin majalisa su ma sun zauna sun jefa ta su ƙuri'a ba ta daide kun jama'a kurum ba akwai wanda bai ko san me ake kira shugabanci ba akwai wanda bai san me ake kira shugabanci ba so miliyan in an taka an bashi zaben shugaba ba zai zabe mutumin kirki ba dan bai ko san me ake kira kirki ba balle ya san mutumin kirki to anan Abdurrahman yaji ya halaya ya samu wadanda suka halarci yakin Badar ya lalaba cikin su yaji ya samu wadanda suka halarci yakin Uhud ya lalaba cikin su yaji ya lalaba wadanda suka halarci bai'a karkashin itaciya haka yaji ya lalaba manyan manyan sahabban annabi masu tsoron Allah masu ilimi waɗanda suna kallon al'amari ne bi nurillahi ya bincike me suke so daga ƙarshe suka nuna mishi cewa maslaha a yanzu shine mulkin Usmanu don haka yazo ya tara su a cikin masallaci yace ya Ali sai idan na shugabantar da Usmanu zaka mai mubai'a yace eh yace ya Usmanu idan na shugabantar da Ali zaka mai mubai'a yace eh to nan ma an samu ruwayoyi zaifai wai Abdurrahman yace ma Ali zaka yi shugabanci bisa ga Qur'ani da sunnan manzon Allah da sunnan Abubakar da Umar yace a zai yi daidai tafiya Allah da sunnan annabi amma ba zai da sunnan Abubakar da Umar ba yace kai kuma Usmanu kai da littafin Allah da sunnar annabi da sunnan Abubakar da Umar yace zan yi wasu ya dauke shi duka waɗannan maganganu ne zantutuka ne waɗanda ba su inganta ba idan mun dauke su sai mu walwale su sanadan wa matanan ka ji cewa ba su inganta ba maganganu ne masu yawa sai mu tsawaita dumi a kansu har mutane su kusa maimakin mu karantar da mutane mu wa'azantar da su sai mu kosar da su yasa babu bukatar sai mun tsawaita ambato a irin wayannan maganganun to daga nan sai Abdurrahman yace to zan gwadi wanda sahabbai sun ka zaba sai rika hannun Usmanu yace mika hannunka yi maka mubaya'a Allahu akbar yayi mu Usmanu mubaya'a nan take shi ma Ali yayi mubaya'a Allahu akbar nan take sahabbai suka tudado suka yi ta mubaya'a Abdullahi dan Mas'ud na jin labari yace to wallahi an nada wanda yafi kowa a doron kasa yau cikin mutanen da suka rage a bisa doron kasa yau babu wanda ya kai Usmanu sahabbai suka hadu suka yi mubaya'a ga Usmanu bin Affan wanda waɗanda suke ba musulmi ba da ma waɗanda suka shigo cikin musulunci da manufa abin bai musu dadi ba domin sau suke su yi amfani da wannan damar su buɗe wata kusuwa ta shari amma sai gashi Abdurrahman bin Auf Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda ya yi amfani da ilimin da Allah ya bashi da kuma tsoron Allah wanda Allah ya bashi ya kawo sauƙi al'amarin an samu jituwa babu wata matsala to dama waɗanda suka kashe Umar sun kashe shi ne da manufa sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ma dama Umar na raye to babu fitina a cikin musulunci fitina za ta shigo musulunci ne idan Umar ya mutu annabi ya faɗi wannan muna da hadisai da dama ka duba sahihul bukhari hadisi na 7096 da ka ganshi daga Huzaifa bin al-Yaman haka ma irin wannan ya zo daga Usman bin Mas'ud Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda Usman bin Mas'ud yace manzon Allah ya taba nunin Umar bin Khattab yace haza galqul fitina yace wannan shine gambu wanda ya tare fitina ta shigo cikin musulunci
annabi yake wallahi babu abin da ke tsakanin ku da fitina face wannan wannan kofar wannan gambun wannan kofar ita ce yace ku babba ya gushewa tsakanin ku da fitina wata kofa wanda take hana fitina ta shigo cikin al'ummar musulmi ma asha haza baina zaharanikum matso wannan mutumin yana tsakanin ku yayi nuni zuwa ga Umar Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar yazo da wannan hadisi a cikin Musnad nashi hadisi na 233 Imam Tabarani a cikin Mu'jam Al-Kabir hadisi na 8321 sannan Abu Nu'aym yazo da shi a littafin Ma'rifatus Sahaba hadisi na 1925 irin wannan kuma yazo daga Abu Zar Al-Ghifari Imam Tabarani yazo da shi a littafin shi na Mu'jam Al-Awsat hadisi na 1966 Ibn Asakir yazo da shi a Tarikh Madinati Dimashq juz'i na 44 shafi na 334 sannan Al-Hafiz Ibn Hajirin Al-Asqalani ya tabbatar da mazaizan wannan hadisin mazaizan dake cikin isnadin shi mazaize ne siquqi ka duba littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani a juz'i na 10 shafi na 391 karkashin hadisi na 3321 ma da mu Umar na raye fitina bata iya kutsuma al'ummar musulmi dan shi na aka dauki hayar Abu Lu'lu'at al-Majusi yazo kashe Umar mutuwan Umar shine budewar kofa ta fitina don haka ashe Usman ya karbi mulki daidai lokacin lokaci daidai lokacin da aka bude kofa ta fitina don haka ashe ko zai hadu da fitina mai girma wanda Huzaifa bin al-Yaman ya bada labari yace manzon Allah wata rana ya hau wani dutse daga cikin tuddannin garin Madina yace wallahi ina ganin fitintinu suna sauka tsakankanin gidajenku ina ganin fitintinu na sauka tsakanin gidajenku yace kamar yadda ruwan sama suke sauka annabi na ishara zuwa ga wadannan fitinnun ne don haka ashe Usmanu zai hadu da fitina wanda take mai girma tunda yana karban mulki ana bude kofa ta fitina kuma haka ya faru Usmanu ya hadu da fitintinu wallahi masu yawa Usmanu ya hadu da fitintinu masu yawa wadanda karkashin wadannan fitintinun ne ya shahada kuma wadanda suka kashe shi mutane ne wadanda suke iddia'in cewa su musulmi ne don haka hawan Usmanu sai aka samu aqidodi daban-daban suka ta bulluwa aka samu matsaloli daban-daban nan take makiya musulunci suka yi tsinke ga alqur'ani manufasu su ya mutsa alqur'ani ga baki daya dama dai krista an saukar da attaura ga annabi isa alaihi an saukar da injila ga annabi isa alaihi salam to yahudawa da sauran makiya allah sun zo sun ya mutsa littafin injila har yau babu wani copy gashi nan kwara dai da zaka daga ka ce wannan shine authentic copy na littafin injila dukkanin copies din da muke da su a duniya yau duk they are corrupt babu copy na gari an caccanza abubuwa da dama ciki an cire abinda ba a so an sa abinda ake so dan haka akwai addition akwai deletion cikin littafin bible an ibi tarihi ko na ƙarya an sa historical fallacies an dade ba wasu bayanai wasu wurare plagiarism duka an zuzzuba a cikin bible wanda kristal kansu suke cewa littafin bible yana kunshi da kurakurai masu yawa to me ya rage ai muna shine a gurbata alqur'ani tunda da dama mutane ba su rike da copy na alqur'ani babu copy na alqur'ani wanda zaka rika yau kace ga qur'ani babu shi a wannan lokacin copy ɗaya ne na qur'ani wanda shi ma copy an ruwaito qur'ani ne ga sahabbai daban-daban an tara an rubuta ba a tsaya aka tsara shi ba
amfanin shi kawai idan ka fado wata aya in an duba ciki ba a ganta ba to sai a ce lalle qur'anin ka ka zo da ko kuma ka karanta aya wanda ba a saukan mu annabi Muhammad ba amma dai ba a tsara qur'ani yanda yake a yau ba wancan rubutun Abubakar As-Siddiq al-Akbar shi yayi shi to lokacin Usman sai Usman ya ji tsoron kada Qur'ani ya tagayyara kuma shi yana hangen makiya musulunci irin tsinken da suka yi mawa al-Qur'ani suna kokarin su gurbata shi tare da cewa ba wai sai jahili ba komai ilimin a wannan lokacin bai iya tantance al-Qur'ani komai ilimi saboda babu shi a rubuci abu ne mai wahala tantancewa muna da hadisi daban-daban waɗanda bani da lokacin da zan kawo su tiryan-tiryan amma tun annabi ma na raye wani mutum ya zo yana karatu al-Qur'ani cikin sallah sai Umar ya ji shi yake sai na kyale shi sai dai kammala sallah sai ni ci mummaye shi na ci kwalar shi yace na ɗebe wani rawani na yace sai na rataya mishi na daure yace na ja shi kamar akuya ne da shi wajen manzon Allah nace kai zaka karanta qur'ani haka ba haka annabi ya karantar da ni shi ba suka je wajen annabi annabi yace kai karanto ya karanto yace kai kuma Umar karanto shi ma ya karanto yace duk haka Allah ya saukar da qur'ani qira'ar da wannan mutumin ke amfani da ita daban wanda Umar ya sani daban kuma ta faru ba ga Umar dai ba ta faru ga Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya kwashi wani yayi da shi wurin manzon Allah ya yanke hukunci yace kai Abdullahi dan Mas'ud daidai kake ni na karantar da kai shi ma wannan mutumin daidai yake ni na karantar da shi ta faru da wanda yafi kowa iya karatun alqur'ani cikin wannan al'ummar wanda manzon Allah ke cewa wa aqra'uhum ubay wannan al'ummar wanda yafi kowa iya karatun qur'ani shine ubay wanda Allah ma yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka je wajen ubay ya karanta ma qur'ani ubay yace yanzu manzon Allah Allah ya fadi suna na yace in karanta ma qur'ani ka ji manzo Allah yace na'am sai ubayyu ya fashe da kuka to duk yanda ubayyu san qur'ani shi ma sai da wani ya zo ya karanta qur'ani gaban ubayyu ubayyu ya ji yace a ba haka yake ba shi ma yace muyi wannan mutumi aka yi gaban manzo Allah yace daidai yake don haka ta faru ga sahabbai daban-daban shi Abdullahi bin Mas'ud har sau biyu ma tana faruwa gare shi don haka ko masana alqur'anin abin yana iya rudar da su to wannan lokacin makiya musulunci sun shigo suna kokarin su kawo wasu ayoyin ƙarya su jefa cikin qur'ani waɗanda ba mai iya ganewa idan zamani yayi tsawo sai a dawo ana karatu waɗannan ayoyin na ƙarya da waƙe-waƙe a dauka kaman qur'ani ake karantawa sai Usman ya ji tsoro yace idan haka ta faru fa za a samu matsala Abu Dawud ya zo da shi a littafin Musahib cewa Uthman bin Affan yana cewa wata rana da ya ji mutane suna karatun Qur'ani daban-daban ga ajamawa sun shigo wayanda bakinsu ma bai iya miƙewa da Qur'anin daidai an sami wata mata wata tsohuwa irin mutanen wuraren Bangladesh innan ne da sauransu tana karatun Qur'ani wallahi sai ka saurara da kyau sannan ma kake gane Qur'ani ne take karatu saboda harshen bai tafiya daidai da Qur'ani don haka sai Usman ya ce ma mutane ya hawo minbar ya ce inna ma qubidha nabiyyukum ya ce abin sani kawai an karbi rayuwar annabinku munzu 15 sana yace shekaru 15 da suka wuce amma waqad yaktalaftum fil qur'ani yau gashi kun fara sassaba ma juna cikin alqur'ani
shin bayan shekara 100 shekara 200 300 500 700 zuwa 1000 in tun shekara 15 an fara samun sabani shin bayan irin waɗannan shekarun ya ka gani da yanzu kana nan kana kawo aya wanda cewa ai da ifi ya ci ka kawo aya wanda ya ce ai makufi ya ce wannan ko mursala ce da haka Usmanu ya ji tsoro sa'annan akwai sahabin nan sahibu sirrin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Huzaifa bin al-Yaman wanda shi ma yana can a wajajen kasar Sham yana cikin sojoji waɗanda suna yaƙi na buɗe garin Armenia da Azerbaijan an hada sojoji daga ina daga kasashe daban-daban sun hadu idan aka zo wajen sallah sai ji wannan na karatu daban wancan na karatu daban wannan na karatu daban wancan na karatu daban akwai wata aya wanda annabi ma zai fassara tafsiri ne yayi wani sahabi ya rubuci shi kuma wasu sun gada hannu ne sun dauka duka aya ce sai a zo ga karatun sallah sai ka ji mutun na karatun tafsiri Abu ya rikici ya fara cakudewa shi ma sai ya rugo ya dawo gida garin Madina ya sami Amirul Mu'minin Usman bin Affan yace ya kai Amirul Mu'minin yace to kace ci al'ummar musulmi domin ku gashi nan yanzu sun fara sabani cikin karatun littafin Allah tun Abu bayyini sa ba har suka waye gari sun saba ma juna cikin littafin Allah kamar yadda Yahudawa da Nasara suke da haka Usmanu yace lalle wannan magana ta ka magana ce mai kyau ya aika wani Hafsa ummul mu'minin yace ta bashi kofin Qur'ani nan da aka yi lokacin Abubakar wanda babu tsari cikin kofin kawai dai a rubuce komai ne wata aya da ta tabbata Qur'ani sai an kawo ta a rubuce amma ya tsarin ta yake ya ta a duka babu wannan yace ta kawo yace ma mutane wa yafi kowa iya karatun Qur'ani to dama annabi ya ce khuzul qur'ana min 40 ku rike alqur'ani ga mutum hudu min ibn mas'udin wa ubayyin wa mu'adhin wa salim maula abi khuzaifa ya ce ko bayan na wuce mutanen nan hudu su karantar da ku qur'ani yace abdullahi dan mas'ud yace sai ubayyu sai mu'adh bin jabal sa'annan na hudu salim maula abi khuzaifa sai usman yace to cikin su wane ne yafi kowa iya karatun qur'ani aka ce to manzon Allah ya ce arhamu ummati bi ummati abubakar wanda yafi kowa tausa al'umma ta cikin wannan al'umma ta wa shine abubakar da ana biyar ta abubakar kowa da aljanna ne wa ashadduhum fi dinillahi usman umaru wanda yafi su riko tsanane riko cikin addinin Allah shine umar da ana biyan ta umar da an tashi tsaye an tankar kowa dole kowa sai ya bi qur'ani yadda Allah ya saukar da shi yace wa ahyahum usman wanda yafi kowa kunya cikin wannan al'ummar shine usman wanda duk da mala'iku kunyar usman suke ji yace wa a'lamuhum bil halali wal harami mu'adhun wanda yafi kowa sanin halal da haram cikin al'ummar annabi shine mu'adhun bin jabal yace wa aqra'uhum ubayy wanda yafi kowa iya karatun qur'ani shine ubayy sai ce to a kira min ubayy yace kana cikin committee wanda za su zauna su rubuta min qur'ani annabi ya baka shaidan kafi kowa iya karatun qur'ani yace wa yafi kowa iya rubutu wa yafi kowa iya rubutu kun san lokacin al'umma ummiya ce bayan zuwa annabi ne aka fara koyon rubutun da karatu ko ko da aka haifi annabi garin makka mutum ɗaya ya iya rubutu da karatu ko da aka aiko shi mutum 16 suka iya
don haka adadin masu rubutu kalilan ne. Rubutu wanda yake clear kowa na iya karanta shi ko bayan shekara 2000. Sai aka ce to babu wanda iya rubutu kamar Zaid bin Sabit. To dama ai kuma yana cikin sakatarori annabi masu rubuta mai wahayi. Yace a kira Zaid yace kai ma kana cikin committee na. Wa yafi kowa iya shifta. Aka ce ai babu kamar Sa'id bin Al-As. Yace to a kira shi kai ma kana ciki. Wa yafi kowa iya kaza haka sai da tara wanda suka fi kowa iya abin da ake bukata. Ya hada su biyar. Ubayy bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, Abdullah ibn Zubair, Sa'id bin Al-As da Abdurrahman bin Al-Haris bin Hisham. Wa'annan su biyar yace to ku ne committee rubuta Al-Qur'ani. Yace ku an shiga Qur'ani nan da aka rubuta lokacin Abubakar As-Siddiq. Sannan ku je ku nemi Qur'anai da ake copy dake hannun mutane. Copy dake ga hannun mutane akwai kurakurai ciki shi. Saboda mi wani sahabi an fara saukar da sura yana nan ya copy. Ana cikin saukar da ita yayi tafiya wata ƙasa. Ya je yayi wata biyu ya dawo an cigaba ya cigaba da nan. Kaga ya misa wasu ayoyi ko? Tunda baina aka saukar da su. Wani sahabi kuma annabi na karantarwa yana rubutawa sai annabi ya fassara ma'anar wata kalma sai ya rubuta fassarar sai ta game cikin Qur'ani. An fahimci wannan? Wasu kuma sun amsa ga hannun sahabban sun yi copy. Sun yi nasu kurakurai cikin nasu copy. Wasu ma wani sahabi yana karanta musu suna rubutawa in yayi fassarar su rubuce hada fassarar shi. Don haka abu ya gurbace dai. Ana son a samu authentic copy na Qur'ani. Usman yace kowa ya kawo nashi copy dake hannun shi. Mutane suka yi ta bada copies nasu na Al-Qur'ani. Wa arsala ila kulli ufuqin, ya aika ga kowane sansani kowane bangare na musulunci. Ya aika cewa su kawo nasu duk wani copy dake akwai aka kawo. Bayan an kawo waɗannan committee suka zauna. Kuma shi kanshi Usmanu makarancin Al-Qur'ani ne. Don haka shi ma yana kamawa ana aikin tare da shi. Aka zauna aka tsara Al-Qur'ani aka rubuce shi kaf. Aka kammala aka yi bita aka ga cewa komai ya tafi daidai. Aiki yayi kyau. To sa'an nan ne Usmanu ya samu system ya tabbatar da cewa abin da suka yi yayi. Duk da yake an samu wani baturi mutumin Germany ya dauke littafin Kitabul Masahib na Ibn Abi Daud ya caccanza abin da ke cikin shi. A cikin abin da ya kawo da aka kawo Usman sai Usman ya duba ya ce to aikin da yayi dama kamar dai aikin bai ta yi 100% ba. An fahimci wannan? Domin ya jefa ma mutane shakku cewa Al-Qur'ani ba daidai yake ba. Shi ko Allah madaukakin sarki alƙawali ya dauka Al-Qur'anin nan daidai yake kuma babu abin da ke iya shiga cikin shi na barna. Kuma haƙƙin Allah ne ya kare Al-Qur'ani ya kasance babu wani abu da aka ƙara cikin shi ko kuma aka rage. Haƙƙin Allah ne. Allah ya yi amfani da Usman bin Affan da waɗannan sahabban da ya kafa cikin committee domin ya zartar da wannan aikin. Domin a nuna maka Usmanu da waɗannan sahabban da suka taya shi aiki min rijalillahi suna daga cikin mazaizan Allah. Bayan wuce wasu kuma Allah ya nada wasu mazaije su kuma su yi aiki hadisi. Suka dawo suna aiki hadisi Allah ya maida kwakwalwarsu kamar computer. Ɗayansu idan ya shiga kasuwa ma rufe kunne yake domin gudun kada ya haddace surutun da ake yi cikin kasuwa. Allah ya tayar da irin su Imamu Daril Hijra Alimul Madina Imamu Malik. Allah ya tayar da irin su Al-Kabashu Natih Amirul Mu'minin fil Hadis Imamul Bukhari. Suka miƙe su Imamu Muslim su Abu Daud da manya-manyan malaman hadisi ga sunan suka taskace wannan hadisin.
shima suka rubuce shi suka kuma dawwana ilmu ma waɗanda ake amfani da su domin a iya gane hadisin gaskiya da wanda ba na gaskiya ba to shi tuni Usman don gada a ce ga ayar gaskiya ga wanda ba ta gaskiya ba bayan an kammala rubuta alqur'anin sai ya ce dukkanin wani kopi da ai da mutane suke da shi an hadu ga dai wanda yafi kowa iya karatun qur'ani nan manzon Allah ya gode shi ya ce wannan ba daidai bane wannan to duka a tara kopin din da ke akwai gaba daya a kona a rika wannan kopi guda wanda wallahi wannan decision din ya mai yahudawa zafi akan wannan decision na ba su samu dama bata qur'ani ba saboda aikin Usman bin Affan tarihi na nan na ƙarya na cin fuska da cin mutunci sun rubuta a littattafan su daban-daban suna zargi suna ta'annuti suna zagi ga Usman bin Affan saboda ya bata musu tsari bai ba su suka bata alqur'ani ba to dama Allah madaukakin sarki ya bayani qur'ani cikakke ne kada wanda ya kawo maka wani labari na cewa qur'ani bai cika ba wanda duk ya kawo maka labarin qur'ani bai cike ba ka san kafiri ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce waɗannan da ke cewa Qur'ani bai cike ba daga cikin karamita da sauran ƴan kungiyar batiniya yace babu sabani cikin kasancewa su kafure karamita su ne suka ce sai an rusa ɗakin Kaaba an dauke shi da nan inda yake an maishe shi can wuraren ƙasar Bahrain suka zo suka cire Hajarul Aswadi wanda bara na karanta muna tarihin su ko da irin walakancin da sun kai mu musulunci shugaban su Abu Tahir ma da ya shiga ɗakin Kaaba ya shiga masallacin Kaaba yasa aka bugi ɗakin Kaaba aka tiro dutsen Hajarul Aswadi miƙewa yayi yana limanil mulkul yau gawa mulki yake an kai shiru yace to mulki yana gare ni anallahu la ilaha illa ana yana ishara da cewa yau ma ya zama Allah to sune masu wannan aqidar to yau tura sun kakkabe wannan aqidar sun rubuta littattafai sun watsu cikin mu wasu na nan na karatu littattafan suna dibar waɗannan aqidun suna zowa suna karantar da mu har yau a cikin biranen mu akwai waɗanda suke ganin qur'ani bai cika ba suna ganin qur'ani bai cika ba sanda Usman ya sa a rubuta shi Usman ba mutumin kirki bane ya sa an cire wasu ayoyi sa'annan ya ƙara wasu wanda shi ka Allah madaukakin sarki cewa yake la ya'tihil batilu min bayna yadayhi a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد الله madaukakin sarki yace la ya'tihil batil min bayni yadayhi shi dai alqur'ani indai kai musulmin gaskiya ne wanda ya imani da Allah wanda yayi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ne to dole ne ya tabbatar da cewa alqur'ani barna bata iya zo mishi ta gaban shi wala min khalfi haka mata bayan shi ta ko ina ba a iya sabanta cikin qur'ani ba a iya ƙara ko da harafi daya ko ba a iya cire koda harafi ɗaya daga alqur'ani tanzilun min hakimil hamid don haka Allah ya tabbatar mana da cewa qur'ani cikakke ne ko babu mai iya canza komai cikin alqur'ani a suratul an'am ne Allah madaukakin sarki yake cewa watammat kalimatu rabbika watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم Allah madaukakin sarki yace kalmar ubangijinka ta cika sidqan wa adla tana mai cike da gaskiya da kuma adalci la mubaddila likalimatihi ba wanda ke iya canzawa ga kalmar Allah
in ku har kai yadda da akwai mai iya canza ba to kenan Allah yayi ƙarya ko kaga daga na aqida ka ta fara kai naka Allah da kake bauta ma naka ubangiji yana ƙarya an fahimci wannan kai naka Allah yana ƙarya wal iyazu billah da haka muna da ayoyi cikin Qur'ani wadanda ke tabbatar mana Qur'ani babu abin da ke iya taba shi da Allah ya tashi tsare Qur'anin sai yayi amfani da ɗaya daga cikin bayi ne na gari ɗaya daga cikin masoya ne Uthman bin Affan Allah ya tsare Al-Qur'ani wanda akan tsaron da yayi Al-Qur'ani nan ne Yahudawa da makiya musulunci takaicin su ga Uthman ya karu har suka wayi gari suna fadin duk abin da kaji suna fadi game da Uthman baka taba jin su sun fadi alkhairi game da Uthman to Uthman ya sa an yi wadannan copies na Al-Qur'ani aka mayar ma Hafsa nata aka tsara Qur'ani kamar yadda yake hannunka tun daga sura ta farko suratul Fatiha sura ta biyu suratul Baqara sai Ali Imran sai suratul Nisa'i sai suratul Maida haka tafiya ta ci gaba da tafiya har sai da aka kai ga suratul Ikhlas aka cimma suratul Falaq sannan aka tuke da suratul Nas to a wannan lokacin wasu sun zuzuta wuta me yasa za a kona wasu sauran copies ba za a bar su ba idan an bar su da su ne wasu za su yi amfani su ce ai gashi cikin Qur'anin wani akwai aya kaza amma cikin na Uthman babu ta karshen ta wannan ayar ma tafsiri ne fa manzo Allah na yayi wani bayani yayi tafsiri wannan ya rubuce yana karatun sallah da shi yana karatun sallah da wani abu wanda ba Al-Qur'ani ba gobe wasu su yi tsaye su ce Qur'ani ne sannan akwai aya wadda an shafe ta annabi ya ce gashi an saukar da aya amma gaba da wanda ya koma karanta ta Allah ya cire ta cikin Qur'ani mun san akwai wannan nau'i na nasakhi ko wanda in mun zo gobe za mu bude wannan za ku ji su kuma za ku ji misali waɗannan ayoyi akwai kuma ayoyin da ma an kamantar da kowa su gari na wayewa kowa ya manta da su sahabbai suka waye gari su wani da Allah tuno mai ayan ne ya ce wallahi na manta kai ma fa wani ya ce wallahi na manta kai ma fa har annabi Allah ya mantar da shi sannan ƙuri'uka falatinsa Allah ya ce za mu karantar da kai Qur'ani falatinsa ba za ka manta ba illa ma sha Allah sai abinda Allah ya so ka manta to masha Allah din nan shi ma akwai shi to akwai abinda an bar shi gashi amma manzo Allah ya ce ba Qur'ani na ba daga yau hadisi ne amma sai shi cike hadisi su kuma su fusa san an shahi shi an mai da shi cike hadisi ba suna nan suna karatu ne matsayin Qur'ani don haka akwai al'amura na ilimi masu yawa waɗannan masana ne makaranta Uthman ya tara suka yi wannan aikin waɗanda mutum ɗaya bai isa ya ce ya kai gare su to daga farko ma sai da aka samu har cikin sahabbai waɗanda ba su fahimci Uthman ba minhum Abdullah ibn Mas'ud daga farko bai fahimci Uthman ba amma daga ƙarshe fa ya fahimci Uthman sannan ma ai ta jingina maganganu na ƙarya cewa Uthman ya sa an kamo Abdullah dan Mas'ud ai mai buloli Abdullah dan Mas'ud ya ce wallahi bazan yadda ba wannan Qur'ani na ciwa-ciwa ne na magudi ne na menene kuma masu wannan fahimtar suna nan zaune cikin ku waɗanda suke ganin Qur'anin kuma na magudi ne kuma yanda suka fara da Sahihul Bukhari suka fara sun ce Bukhari ba na kware bane magudi ne Muslim ba na kware bane magudi ne Abu Dawud ba na kware bane magudi ne muna ku dena suna faɗa a'a sai sun tace sun fitar da abin da yake ba na gari ba cikin Bukhari daga nan sai suka koma Qur'anin ma magudi ne to daga nan ba diniya za su koma Annabi Muhammad ma magudi ne ai aqida haka take mun karanta ta mun santa Annabi Muhammad ma magudi ne ɗakin Ka'aba ma magudi ne sai an rusa shi zaka ji irin waɗannan sun je sun dada rabam cikin ɗakin Ka'aba yadda Abu Tahir al-Qarmuṭi yayi sai da ya cika rijiyar Zamzam da gawawwakin Al-Hazzai abu ya yi tuli kamar dutse a lokacin nan duka gawawwakin mutane ne
alhaji 30 aka zubar da gawawakin su a wannan gure aka wa dakin kaba wulakanci da sauransu to wannan aqidar tashi yau ita ce aka dauko aka kakkabe qur'anin mama gudi ke cikin shi shina ibnu taymiya yake dukkanin masu irin wannan fahimtar yake to babu sabani cewa kafire ne wanda insha Allah ta'ala gobe zamu dora dai daga nan kan jami'in qur'ani da Usman bin Affan yayi muji irin alkhairin da ke ciki ko muji irin sukar da wasu suka yi sannan muji ga sauran ayyukan da yayi a gurguje da kuma yanda aka kashe shi kuma wannan kisan an yi mishi shine ba don kun ba don ya rubuce qur'ani aka in ka goye bayan su kana goyon bayan makiya alqur'ani ne wanda bai son qur'ani ko bai son annabi wanda bai son annabi ko bai son Allah wanda bai son Allah kuma ai kafiri ne da dai Allah madaukakin sarki ya taimake mu ana gwada mini lokaci tun dazu ina ganin insha Allah ta'ala yau anan zamu dakata sai zuwa gobe in Allah mai kowa mai komai ya kai mu zamu dora bayanin mu daga inda muka kwana anan da fatar Allah madaukakin sarki ya taimake mu amin akwai masu bara addu'a daban-daban don Allah ya uwa musulmi sai asa su ta addu'a akwai ta baiwa Allah tana cikin waɗanda suke da kyakkyawar alaka da wannan masallacin wata tsohuwa ce Allah madaukakin sarki ya mata cikawa to muna roƙo Allah ya gafarta mata sannan cikin iyayenmu akwai da bata da lafiya tana asibiti akwai buƙatar addu'a ta ƴan uwa musulmi uwa ce gare mu wadda ta haife mu kuma mu haifu gare ta don haka muna baran addu'a gare ta bata da lafiya ta dade to amma dai ana samun sauki din kamar yadda bayani ya same ni yanzu ina roƙon ubangiji Allah ya bata lafiya amin Allah ya bata ladan jinya Allah ya sa kafara ci sannan akwai sauran marasa lafiyar mu wasu na gida wasu na asibiti muna roƙo Allah ya ba su lafiya akwai masu buƙatoci daban-daban daga cikin mu ba wanda bai da buƙata ina roƙo Allah madaukakin sarki ya biya mana buƙatocin mu akwai samari ga sanan wasu ina hangen su da nesa wasu da kusa waɗanda ba su yi aure ba kuma suna son su yi aure ya Allah ka ba su abin yin aure kuma ka ba su mata nagari akwai zawarawa daga cikin mata da budare waɗanda suna son su yi aure babu maza aure ya Allah ka ba su maza nagari kuma ka ba iyayensu abin aurar da su akwai dai sauran buƙatoci daban-daban ya Allah ka biya mu da buƙatocinmu ya Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin biranenmu Allah ka ba mu kwanciyar hankali Allah ka ba mu arziki da wadata Allah ka ba mu wadata iyayenmu da ƴan uwanmu da danginmu da makwabtanmu da sauran musulmi da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu Allah ka sa kaburburansu su kasance musu wasu lambuna daga cikin lambuna aljanna mu kuma in ta mu ta zo mu da muke raye Allah ka sa mu cika da imani Allah ka sa mu cika da imani da mu da iyayen namu da kakanninmu da sauransu Allah ka tayar da mu gobe kiyama karkashin inuwarka inuwa al'arshin ka ranar da babu wata inuwa face inuwarka ya Allah ka ba mu makwabtaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gida aljanna rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi